Masu kallo da sauraro assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin mai farin jini wato nishadin mako. Kamar ko da yaushe suna na Gaddafi Yakubu Jibril ne nake gabatar muku da wannan shiri a cikin wannan tasha ta mai albarka ta jaridar Kannywood. A yau mun karbi bakuncin comedian nan Kamal Ilyasu wanda aka fi sani da Kamal Aboki. Kamal Aboki, a madadin masu kallo da sauraro mu ne maka barka da zuwa. Ina al'ummar ta maza da mata barka da wannan lokaci su ma. To da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka. Suna daidai Kamal Ilyasu Usman wanda aka fi sani da Kamal Aboki. An haife ni a unguwar Kawo. To anan na taso da wasu abubuwa na da kalamura na da komai anan nake har yanzu kuma ina can. Wani an ce Aboki, to ya aka yi ka samu wannan suna Aboki? Aboki akwai 'yan yara na layin 'yan ƙananan yara haka to da yake su ne yawanci abokinsa haka za mu zauna mai ta shirar da su. Yawwa to shine su kuma su kira na da sunan da Aboki. Sai yara su manya suka ɗau sunan. Shine duka ake ce ma Kamal Aboki. Su kuma manya sai suka kama sunan yaran sai suka saki kuma yanzu. To kaga kusan yanzu manya ne suka kama suka san ka da Kamal Aboki musamman ma, amma ta yadda aka san ka ba ta wannan wasa da yara bane, an san ka a harkar comedy. Ya aka kai ga harkar comedy? Abin da ya ja ra'ayina a cikin harkar comedy da sauransu, ni mutum ne ma'aboci nishadi. Ina son nishadi, ina son abin da zai faranta min raina ko ya yake. Saboda haka na kasance ina bibiyar abun. To na ga mutanen mu haka suna dan yin abubuwan, to abun yakan sani dariya kuma yakan burge ni. Sai na ga wato kai dai sha'awa ce wato ta sa kai ga harkar sha'awa ce. Sai na ce ina ma ni ne nake yin wannan abun, sakamakon kasa in ka ga wani ya burge ka ji ina ma kai ne, saboda abun yana burge ni sosai. Sai abokai na suke cewa to me zai hana dan ringa gwada, na ce hawa shi zan so mu gwada wannan abun. Ni ba kyamara ba, ni ba kwamfuta da zan editing ba wani kayan aiki da haka, kuma sannan babu wanda ka sani ma a lokacin da zaka je ka fara. To a lokacin ma ban taba ganin an kafa wani kyamara ba. Da suke cewa ai duba haka bane ba, wannan abubuwan su wancan ta suka fara, duk ba haka bane ba, kuma da waya ma ana dauka yanzu lokaci zamani ya canja. Da nake cewa to haka ne da wannan dan wannan ba ki ta taku ba. To haka dai dan watsar da zancen haka, kuma abin ina son abin ko suka ce in gwada. To shine lokacin kam niko ba zan manta ba da Gold 5 wannan kenan Blackberry na tattara yan canji na je farm center na su wuta. To aka ina dauka to sai na dauka to sai na rasa zan yi editing. To sai wani yake cewa akwai Biba Video ana editing da shi akan taba. Yawwa sai ce yawwa sai ce to shikenan. Yana neman application din nan sai aka ce ai ba zai a cikin Blackberry ba, to fa sai Android. An yi ba a yi kenan a dama Blackberry an sai ta kuma saboda aiki amma kuma ba za ta yi ba. Saboda kaza a lokacin tafi kyamara. Akwai kyamara. Yawwa to shine ne tunani sai naga ai mata yayin mu tana da wata waya Android. Yan ce to shikenan bari in dauko a tura mu application din. Na zo na dauko waya bata sani ba ma. Yawwa ne aka tura mun dauko wayar in je buya tana ta neman wayar ta sanni daukawa, ina za dan har hadawa haka. Yanzu nuna mata ai awai kina hada me da me shikenan karshe ma sai ta banni ma kawai nake yi da wani tun da gashi. A wannan lokacin an kai shekara nawa? To yanzu an kai 2000 nawa? Yanzu dai ina tsammanin an kai shekara 7 da wannan abin. An kai shekara 7. 2014 ne ko? 2014 ina tunani. Yawa shekara 7 da wannan abin. To daga lokacin da ka fara irin wannan abubuwan haka comedy, kuma ana ganin ka a social media, ka san zan ce a lokacin kamar kai kaɗai ka fara ko kuma ka ce akwai dai ayyukan da kuka fara tare da su? To akwai wanda muka fara da su amma ba 'yan unguwanmu ba ne, saboda 'yan unguwanmu ba su da sha'awa a abin. Tun da kai dama sha'awa ce. Yawwa sha'awa ce ta samu, to su amma ba su da ra'ayin abin ne. To sai wasu ne na gefe suke zuwa, wani ma tun daga yake an transport ya zo guri na sai aboki na mutum daya shine SQ Ali shine yake da dan ra'ayin abin kaga. To sai na hada da wancan kawai muke mu duk wani comedy ya gani inda ya tsoho ne na mu uku za ka gani haka abin yake. To kamar Aboki ka yi comedydika da dama wanda zan ce suna da yawa, ni kai ne dai zan ce za su kai adadin nawa? Comedy dai har da tsofaffi na da wanda nake da su a ajiye yanzu da nake yanzu wanda nake da su, ina tunanin na yi comedy sun kai guda 300 haka. Guda 300? Guda 300 sun kai guda 300 comedy da ne.
ka ce an yi aiki da yawa. An yi wannan ma kawai na ɗankin tata ne na faɗa wanda suke hannuna haka. To kamar kaga a lokacin kaga ka ce mana da waya kake da waya, to har zuwa da waya kake ko kuma dai? Ai komai ya canja. Ina cikin yi da wayan nan sai abokina ce ai ga iPhone ta shigo tana da kyamara me da me. Kaga tana da kyamara sosai ma. To ka san ko me za ka yi ba za ka rasa wanda zai goyi bayan ka ba. Haka ne sosai ma. Haka abokina je fidda kuɗi da yawa je sai mun wayan nan. Na ji daɗin abin nan sosai shi ya ƙara min ƙarfin gwiwa ma. Na zo nake ɗauka da abin nan nake editing ɗinsa mutane sai su tsammani da kyamara ne in ce musu da wani ma ba sa yadda. Ba su yadda ba saboda an gai gashi a wani da quality akwai kiliya kuma da komai da sauransu. Mutane ba sa yadda ce to ni dai ga abin da nake da shi na riga na san ga abin da nake yi to me zai damu kaina mutane suke ce ma an daina faɗa ma da waya nake yi sai ta kai ta kawo yanzu ana ɗauka da kyamara kaga ci gaba ya kai ci gaba. Gaskiya ne. A masu kallon da sauraro kamar da kuke gani muna tattaunawa da Kamal Ilyasu wanda aka fi sani da Kamal Aboki shahararren comedian nan. Za ku yi turo mana da sakonni akan shafukan na sada zumunta na zamani wanda suka haɗa da Facebook, Twitter har ma da Instagram. Sannan za ku yi turo mana da sakonninku ta ko text message ko WhatsApp akan 081 070 50 883. Don haka za mu je hutun rabin lokaci da zarar mun dawon Allah ya so da shirin namu zai dora a dakace mu. Sunana Natali Aitok. Sunana Abdulaziz Muhammad Sharif wanda aka fi sani da Abdul. Sunana Bilkisu Abdullahi. Sunana Rahama Adam, jaruma a masana'antar Kannywood. Sunana Al-Amin Buhari, jarumi a masana'antar Kannywood. Ku kasance da mu a channel ɗinmu na YouTube jaridar Kannywood. Masu kallo da sauraro a barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je muka dawo. Kamar da kuke kallo dai muna tattaunawa da Kamal Ilyasu wanda aka fi sani da Kamal Aboki shahararren comedian nan wanda muke tattaunawa a wannan tasha ta mai albarka mai suna jaridar Kannywood. Kamar ko da yaushe ni ne dai Gaddafi Akubu ni nake gabatar da wannan shiri a wannan lokaci. Don haka kamar na dawo gare ka. Ni ne Kamal Ilyasu Usman wanda sani da Kamal Aboki. To Kamal akwai mutane da kuka taso muna magana dama a kansu ne kamar irin su ɗan gwara haka yi da duk gasu na mutanen kuna tafi har yawa jarumanka. Ka san akwai irin za ka kira mutum a zo a ce za a fara aiki to in aka ce ba kai kaɗai ne za ka yi abun ba za ka kira mutane da yawa ka san za a ringa samun ƙalubale wannan ka kira shi kafin ya zo ɗin nan wani aiki ne kana ta jiransa ba ka samun irin wannan matsalolin daga gare sun da kaga ba kai kaɗai ba ne. To gaskiya haka ne. A gaskiya ba na samun wannan matsala sakamakon me mutanen da nake aiki da su suna da haƙidar abin. A kowane lokaci in kana da sha'awar irin wannan abin in za ka yi to ka samu mutanen da suke da san abin a ransu kuma suke da haƙidar abin to ba za ka taɓa samun matsala ba. Sakamakon me kowa na same su ne akan aikinsa. Kaga Fatu yana bidiyonsa comedy kafin mu haɗu da man dan gwari shi ma yana dan yarbawa kai yana comedy sa kafin mu haɗu ga kaka ma yana comedy sa kafin mu haɗu sauransu kowanne yana yi to kaga su baka abin da kake so yawwa 100% kuma an zo ba batun wai wannan yau ya fara ko zai baka matsalar an dora mai kyamara an ce rolling ya dan diriri ce dama already yana dan yi ai wani ma kawai ina faɗa man labarin ba zan sake faɗa masa ba kawai sai dai ƙara wani abu sakamakon sun san aikin kawai yau da gobe ake kuma ba taɓa samun wani matsala akan zuwan wani ba saboda wani kasan yana kamata a ce kai bukin din mutum ma kafin abu ya zo to wani lokacin sai gari ya waye ma da safa ce wani kana ina ka fito mu tafi aiki wallahi ko a jikin su ba suna mun san damu ba ko wani aka san haka a san rayuwar dole sai yau da hakuri wani lokacin ko mutum ya ji fito ba sa nuna mun sun jawo shi ka gane to kaga kai kamar comedy ɗinka da kake yi ya bambanta da sauran duk wanda suke yin comedy kaga nufi na saboda kai kaga ka dauki kamar salo daban-daban wanda kake yi za ka ringa yin sawa za ka ga wannan an yi kala ne daban episode kaza akwai wanda na gani ma na kwana-kwanan nan wanda ya sako ne ko in ce wasiƙa zuwa ga shi shugaban ƙasa kafin wannan akwai kuma wanda kai a baya irin yan sholi din nan shi ya za ka faɗa ga yan sholi saboda kaga duk wanda ya ganka ya je kalli wannan comedy na yan sholi za ka kamar ba kai ba za ka irin canza karakta ka yi kamar irin mai shaye-shaye haka mutane sukan yawan tambaya ta ma akan wai ko na yi shaye-shaye ne da nake ce musu a'a kawai na kasance dai kamar aboki a cikinsu ba laifi muna da abokanai haka muna zaune a cikin shira to irin can haka su suna can shaye-shaye nasu to
kowa daga ya sha ya bugu kawai ka zo cikin mu ne mu zauna mu shira ka san da zaran Allah ya dora mutum irin wannan abun karkace zaka guje shi kai baka san me zaka ba kuma kai baka san wani hali zaka fada ba to mukan zama a cikin su zauna mai ta shira to wannan abu sukan dan bamu nishadi to yau da gobe fa karfin wasa kawai sai na ji na dauki murya misali yanzu zaka yi gwada masu kallo zai iya gwada ma mana to ga masu kallo to shikenan yauwa misali ayya baka samu kwaya cikin wannan lebar da kamar mako ayya kafa kawai karo interview da ka wake da kawai kamar da kaddara fa Allah aure da fara da kira era bugawa shaba kai baba ai wannan shi aslo fa kawai wuce ba kwarfare wallahi ba abin da kasa wallahi ba abin da kasa kai caji ne kawai to gashi yana wasu ke kasancewa haka ne to gaskiya to kaga yau akwai kuma kamar ita wannan wasiƙa da nake cewa ga shugaban ƙasa shi ma na kana yi haka zaka yi abun faɗakarwa ne ba ma iya wasiƙa ga shugaban ƙasa ba abin da ya shafi kamar irin sako da kake so ka isar naga shi ma kana yin comedy a kansa ina yin shi daban-daban yawa wannan waƙoƙi ne wanda abokina ke fresh emia yake yin su to sai na waƙoƙin sun kan zo da ma'ana kuma yanda ya kamata to kuma ni ma ina son in bashi gudunmawa ta akan sakon ya je inda ake so to shi ne nake ɗauko wannan waƙoƙin nake comedy da su kuma da yardar Allah ana samun abin da ake so sukan ƙarasa ko ba su kai ba sukan ƙarasa wa wasu haka ba zan manta ma akwai wanda ya taba kira na gaskiya ya ji daɗin irin wannan abin da nake yi akan shaye-shaye da wasu abubuwan ya sa ya gyara halayensa kaza da kaza nake cewa tuba matsala a kiyaye gaba me da me nake cewa to shikenan normal ne Allah kiyaye Allah dafa mana yace ya ji daɗin abin nan sosai banda wanda ya su dinga kira na su dinga godiya wani addu'a wani abu a gane ai duk jin daɗin abin ne yasa suke haka ni kuma wannan abu yakan ƙara min ƙarfin gwiwa yawwa a duk lokacin da wani ya kira ne ya ce abin da kake yayi daɗi me da to in na ne ba zan yi shooting bai zan ji a ƙarfin gwiwa in tashi in yi din yawwa saboda na ji daɗin abin sosai saboda duk wanda zai kira ka ya ɗauki number ka ya kira ka ya ce wani na ji daɗin abunka ko wani abu to masoyinka ne dan ya dauki nan baka ma ya tsaya dauki nan baka wani abun aiki ne wani ma zagin ka zai haka ne to kuma baka tare ma komai ba har mutum zai dawo ya kira ka koyi ma magana ta WhatsApp ai din masoyin ka ne ba akin masoyi gaskiya to masu kallo da sauraro kamar yadda muka faɗa muku za ku yi turo mana da sakunan ku kan shafukanmu na sada zumunta wanda suka haɗu da Facebook, Twitter da Instagram a jaridar Kannywood sannan akwai lambar WhatsApp da za ku iya bibiyan mu wato 081 070 50 883 kamar gashi da nake gani a waya na akwai sakonni na mutane da suke ta shigo mana a shafinmu na Facebook sun da already dama mun riga mun sanar cewa yau za mu karbi bakuncinka. Akwai Halimatu Sadiya daga Saudiya ta turo take tambaya take cewa wai Kamal Aboki matanka nawa? Ta dariya sosai wallahi. Me baka dariya? Wai mata na nawa? Yi mana ai. Za ya kai in tare wasu fata. Yawa na to ai. Tunda ta zuba taka baka faɗa bane shi yasa. To a gaskiya dai ba ni da aure. Sai dai ina kan niyya. Sai dai ana kan niyya? Insha Allah. To wace ce? Ai sunan nata na da daraja ba ko ba faɗa ba. To shikenan Halimatu Sadiya kin ji sakonki ya isa gare mu. Ga wani ma shi ma Usman ne yace Usman Aidati shi ma ya ce ya nema fatan alkhairi da fatan za ku koma gida lafiya. Sai kuma ga wani sako daga Awal Ali yake cewa wai Kamal Aboki waye uban gidansa a harkar comedy dai mun dan ji tarihin ka amma dai za mu so mu ji daga bakin ka. To uban gidana ai suna da yawa yayin gidan na don duk wanda na zo na same su a cikin harkar ya zama uban gidana tunda aka ce wanda ya fi ka ya riga ya fi ka duk wanda na same su a harkar industry wanda tun kan a haife ni ma suke duk iyayen gidana ne inda koyo na gansu na tsuguna in gaishe da su kuma in ba su girman su sakamakon me sun fi ni sanin ya harkar take yawwa to ga wani sakon ma daga mai Jidda Abbas take cewa ƙanina nema fatan alkhairi da fatan za ka koma gida lafiya Allah ya ƙara basira amin ya Allah yawwa sai kuma ga sako na gaba shi ma daga Halifa Ibrahim
daga Taraba yake cewa gaskiya suna jin daɗin wannan comedy ɗinka da kake yi. Wai shin kai kana wannan ne ka dama tun da ka taso kana da abin dariya ne ko kuma ya abin yake? to ba zan ce ban da abin dariya ba. Sana'a ta shayi ne, ina sayar da shayi a layin mu Tom. Nakan ba mutane nishaɗi. To wani ma ba shayin ba zai zo ne kawai ba bashi nishaɗi ya ware kyauta gaga ne ba tare da biya ba. Gaje mai shayi ne shayi ne. To haka ne ai kaga dama ba za a ce mutum kawai da ya wannan din bane. Ina ai ba zai yi ba gaskiya. To ga wata tambaya ma daga Firdausi Yakubu take cewa kamar Aboki a wai comedy dama shine sana'a ka ko kuma akwai wata sana'a? Ita ma dai ka kusan ka amsa tun da kusan waccan ce dai haka. Ai tun kafin comedy ai dole za a taso mutum yana da sana'a ta ne shayi. Ina sai da shayi da biredi da indomie, in za ta zo ma ta zo ba ta alƙoro. To shikenan ga wani sako daga Sunusi Ahmad da yake cewa kamar Aboki wai kana yin film ne? A gaskiya ba na film. Okay. Ba na yin film. Comedy kawai nake yi. Kamar Aboki an sha gwagwarmaya. A sosai ma kam ana kan sha ma ana kan sha. Ka san harkar akwai kalubale kala-kala. Sai haƙuri kam. Yawwa, to wani kalubale ka fuskanta? To kalubalen da na fuskanta gaskiya suna da yawa. Amma akwai wanda zai fi tsaya ma a rai. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai lokacin da na je shooting na dawo. Tom, irin a unguwarmu ne haka abokanmu suna zaune, akwai wani yayan abokina. To yake magana yake cewa mu ba mu da aikin yi idan mu ta wahalar da kanmu, wasu asarin ƙananan maganganu haka. To magana sai ta dawo kunne na. Sai na je na sami yansa nake ga masa wannan abun sa kanmu ne kuma ina yin shi ne don nishaɗi. Ko ba haka ba, bai kamata a ce nan maganganu saboda ban taɓa tambaye sa biyar ba, kuma ban taɓa cewa wane sai mun cika mun kuɗin sai ka, ko ban taɓa zuwa an ce min ina jin yunwa ba. Ban kashe zuciyata ba saboda mai da sana'a ta dama. Yau ya san tun tala ni da sana'a ta dama. Saboda haka kai ƙara gama irin wannan sai ke nuna mun in yi haƙuri me da me ce to ba komai. To ka san akwai nasarori da yawa, ana samun wasu wanda ko da ya take za ka ga mutum da ya ce yau wannan zai daga hannu a matsayin wani abu ne wanda nasara ce a gare shi wacce ba zai taɓa manta da ita ba. Wacce nasara ka samu? Gaskiya na samu nasarori da dama game da inda ya haɗa ni da wasu abokanan arziki da kuma wasu ɗan kyaututtuka da aka ringa bani. To na ji daɗin wannan abun sosai. Wani ma kawai zai kira ka ne akan ya ji daɗin abun da ya kalla naka, zai ce to wane zan so ma wata kyauta da wasu abubuwa. To wannan abun yakan zuwa sosai. Wani kuma zai zo ne ya yaudare ka da harkar, ka gane ka san mutanen da ƙarya kowa ya mai yawa. Mutum sai ka ringa tunanin shi ne to ba shi bane ba. To a da ko da yaushe nakan nuna kaina a matsayin da nake, ba zan nuna wai kai kaina inda Allah bai kai ni ba. To wannan shi kan burge mutane, wani abun da ka gane ai alheri dai wani haka kurin tuna ina jin daɗin sosai abun nan inda award da aka bani, amma dai ina godiya. Yanzu za mu ɗan duba sakonni da aka turo mana ta shafukan na sada zumunta. In Allah ya so da muka ɗan rage su kuma za mu koma zuwa ga bakonmu kafin mu je kuma mu sallame shi. Ga sako daga Abubakar Ibrahim yake cewa kamar Aboki wai shin Alinuhu uban gidanka ne? Saboda ya ga kamar akwai hotunan ku haka da yawa zai ta gani. To ai Alinuhu ba ma uban gidana ba, babana ne ce. Dan sakamakon tun ka a haife ne yake harkan nan. Haka ne. Ka kamar yadda na tun da dai harka ce shi kamar dai ka ce dai ba fin amma dai abin da ya shi nan nishadantarwa ne kuma harkar entertainment. Yawwa to dole shine zai zama na uban gidana. Kamar yadda na gaya ma a baya ne, duk wanda na zo na same shi a cikin harkan nan to kawai ya zama oga, na zama uban gidana. Saboda duk wanda ya fi ka harka ya fi ka ne, a gane to dole kuma ka ba sa girman sa a duk inda yake. Haka ne. To kamar comedies ɗinka da kake yi, ka san akwai wanda zaka ga yau idan kun je aiki da shi dai koyaya ne zaka ji kana jin daɗin kai aiki da shi, akwai kuma wanda zaka ga baka jin daɗin aiki da shi dai ko ɗanya ne wannan kace kaza kawai zai a cikin waɗanda kake da ka fi jin daɗi. Gaskiya duka jarumai na babu wanda bana jin daɗin aiki da su. Ko dai faka zo ka faɗa dai. Ba haka bane ba. Kaga dai sun girme ni. Duk ni ne karami a cikin su. To duk wanda na faɗa abu kuma zai bi. Ayi abin a rabu lafiya. Duk wanda na kira na gaya ma a zo mu aiki da saurinsa zai zo mu aiki. In yana wani gurin ne zai ce mun yana wani gurin ne. To kaga wannan uzurin ban tare shi kamar yadda na gaya bana ban tare shi da wuri ba kenan. Na gane. To in ga uzurin na faɗa mai da wuri zai san yadda zai samu damar zuwa.
duk wanda bana jin daɗin aiki su kuma bana son in samu in ce wai zan yi aiki da ba ɗaya daga cikin su ba yanzu gaba ɗaya bana jin daɗi ni kaina bana samun ƙarfin gwiwa yin aiki haka ne. To a cikin comedy din da kuke tun da ka ce duka kuna jin daɗin aiki, kana jin daɗin aiki tare da su, su ma suna jin tare da su, suna jin daɗin aiki tare da kai. Wanne ne ka wanda in ka kalle har gobe bayo ba ma za ka ji kana jin daɗi? Wani comedy ne da muka yi da ɗan Yarabawa wanda ake ce masa ɗan iskan almajiri wanda yake fitowa ya zo gidana na bara yake cewa me yasa ya zo gidan nan bara ai gidanmu ne gidana ne ni kadai ake ba abinci ne kai ma almajiri yawa sai ke cewa gidan na ubana ne nake to kai ya ƙara zuwa ya ce ai ban isa ba kawai na ɗauki kwano na maka mai sai ka maka wasu kawai sai yake zagi na haka na bi shi da gudu ina jin daɗin comedy sosai. Na'am. To masu kallon da sauraro za mu je mu kalli wannan comedy mu ga ya yake. Kai zo. Menene ta faru? Me ka gidan nan bara? Don mun shiga bara gidan nan laifi ne. To ai na gani kadai nake zuwa gidan nan bara kuma ni ake ba abinci ko dai ka gana ba abinci ne zaka din ke kadai ita Alhaji ta ce ke kadai ki dinga zuwa nan gida ina ce gida ta kowa ne ban sani ba mu ba ma san gulma fa banda munafurci ne ya taba ganin dan Yarba ma almajiri in ba kai ba kar ki zagi Yarba wallahi za mu hada ki da Oduduwa ta miki dukan siya wallahi na ga ma gidan nan ni kadai ake ba abinci kar ka ƙara zuwa daga yau na ga ma ba za mu daina bara nan gidan ba muna samu abinci mai dadi ban hana ka bara ba ka je duk inda kake so amma gidan nan na hana ka shiga to saboda haka zan ma wani na karshe wallahi kar na ƙara ganin ka zo gidan nan bara gidan ta ubanki ne da ake sai kar mu kara zuwa ni kake zagi an zage ki din ure tare ure mama ure kure mare sai ya da iska munafika Hausawa da iska sai ya munafika da iska abin iskanci bai na kara ma ba Allah ya tsina sai ya ta ga abun sisi ne zaki fasa mana kai Allah ya isa sai na tsinan ne kawai an fasa ma din ka kara zagi na mai na kara an zage ki da iska munafika an zage ki To masu kallo kun ga yanda muka je muka kalli comedy Kamal Aboki. Kamal Aboki na dawo gari ka. Akwai masoya da dama wanda kai kanka baka san ya adadin su ba. Ba iya Najeriya ba ma har da wajen kasar waje. Akwai irin sakonni haka da kake samu daga gare su? Akwai sakonni da nake samu sosai. Daga kasashe daban irin su Libya, Niger, Algeria, Saudiya, aka ga Libya da kuma Sudan. Da dai sauransu dai ga sunan kasashe da har da Dubai. Mutanenmu da yawa suka mun magana daga can. Kasan babu inda babu Bahaushe. Haka ne sosai mako. Har cana ma. Cana ai garin su ya zama da gida. To daga ƙarshe wanda saƙo kake ga su masoyan naka tunda su ma suna turo ma? Saƙonin da nake samu daga gare su fatan alkhairi ne kaca-kaca kuma da ƙarfin gwiwa kuma ina jin daɗin abubuwan da suka yi min don ba zan manta ba daga can ɗaya daga cikin ƙasashen nan akwai wanda ya taɓa min alheri sosai kuma ya ji daɗin abin kuma ina godiya sosai mata gagaya. To kasan duk abin da mutum yake yi wala na alkhairi ko na shari ba zai rasa wanda zai goyon mai baya ba yauwa akwai wanda suke goyon baya kuma baya ga haka akwai wani mataki da kake so ka taka ko kuma ce akwai wani kuduri ko wance wani buri da kake da shi da an ce dan adam buri da wannan baya kare masa ya ji a kabari wani fata kake wa kanka ka zama me kake so? Yake fatan da nake kai na kawai shine Allah ya samu mu dace. To muna godiya Kamal Ilyasu wanda aka fi sani da Kamal Aboki Comedians. Duka masu kallo da sauraro a nan za mu ja labulan shirin ba dan bakon namu ya gaji ba sai dai yanayi na lokaci. A madadin waɗanda suka tallafa mana shirin ya zo gare ku da kuma wanda ya bada umarnin wannan shiri ya zo gare ku ke kallo wato Dahir S Ahmad wato DSA. Sai kuma ni da shirya na gabatar ga Dafi Yakubu Jibrin nake cewa mu tara a shiri na gaba. Assalamu alaikum ina masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya fatan alkhairi kuma Allah ya sa mu dace. To shikenan muna godiya sosai Kamar Aboki.